أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم أما بعد درسمو شيني تعليم اللغة العربية للناطقين بغيرها shine koyar da yaren larabci ga waɗanda ba yaren larabcin suke yi ba. Za mu fara daga marhala ta sifir. In an ce marhala ta sifir shine daga marhala ta zero kenan, mataki na zero ga wanda bai san larabci ba bai kuma iya larabci ba. Don haka idan mun ce za mu fara daga marhala ta zero a kowane yare, abin da ake farawa da shi shine sanin sautin yare, ma'ana harfan yare kenan. Don haka akwai harafi na farko shine harafin alifun. Alifun shine harafi na farko a yaren larabci, wanda shi kuma harafin alifun baya karɓar wasali ko da na fatha ko na kasra ko na dhamma, face sai an haɗa shi da alhamza. Alhamza. To ita alhamzar ita ke bayar da damar a ce masa a ko i ko o. Wannan shine harafi na farko a yaren larabci. Sai harafi na biyu wanda shine harafi na ba. Ba'un. Shi kuma harafin ba'un ana yi masa ɗigo ne guda ɗaya a ƙasansa, wanda shi ma da haka ake gane shi. Harafi na ba'un. Sai harafi na uku shine ta'un. Ta'un yana kamanceceniya da ba'un, sai dai shi akwai ɗigonguna guda biyu a samansa maimakon ƙasa na ba'un kenan. Sai harafi na gaba shine harafi na tha'un. Shi ma tha'un yana kamanceceniya da harafin ba'un da ta'un. Bambancinsu shi kuma yana da ɗigo guda uku a samansa. Sai harafi na gaba shine harafi na jimun. Shi kuma jimun shi ma yana da bambanci da sauran 'yan uwansa da ɗigo ɗaya a ƙarƙashinsa. Sai harafi na gaba shine ha'un. Ha'un shi ma in mun duba za mu ga da ha'un da jimun kamar su ɗaya. Bambancinsu ɗaya ne, shi ha'un ba shi da ɗigo ko a ƙasa ko a sama. Sai harafi na gaba shine ha'un. Ha'un shi ma ga sunan gaba ɗayansu kamar su ɗaya, sai dai ha'un yana da ɗigo guda ɗaya a samansa. Wannan shine harafi na gaba a cikin hurufu alhija'iyya, harfai na yaren larabci kenan. Sai harafi na gaba shine harafin dalun. Dalun shi ma haka yake, babu ɗigo a tare da shi. Sai harafi ɗan uwansa shine harafin zalun. Shi kuma harafin zalun yana da ɗigo shi ma guda ɗaya a samansa, wanda da haka yake da bambanci da dalun. Sai harafi na gaba shine harafi na ra'un. Ra'un shi ma haka yake, ba shi da ɗigo a tare da shi. Sai harafi na gaba shine harafin zayun. Zayun yana kamanceceniya shi ma da ɗan uwansa ra'un, sai dai bambancinsu shi ma akwai ɗigo guda ɗaya a samansa. Sai harafi na gaba
ko sauti na gaba wato sinun. Sinun shi ma ba shi da ɗigo ko guda ɗaya a tattare da shi, wanda hakan shi ke bambanta shi da ɗan uwansa wato shinun kenan. Shinun shi kuma yana da ɗigonguna guda ɗaya, biyu, uku a samansa. Sai harafin sadun. Sadun shi ma ba shi da ɗigo ko guda ɗaya ko a sama ko a ƙasa. Wannan rashin ɗigon nasa kuma shi ne ya bambanta shi da ɗan uwansa na gaba wato harafin badun. Shi kuma badun yana da ɗigo guda ɗaya shi ma a ainihin samansa. Sai harafi na gaba bayan badun shi ne harafin ɗa'un. Ɗa'un shi ma ba shi da ɗigo a tare da shi, ba shi da ɗigo ko guda ɗaya ko kuma a sama ko a ƙasa. Wannan kuma rashin ɗigon nasa shi ne ya bambanta mana shi ma da ɗan uwansa wato za'un. Shi kuma za'un yana da ɗigo shi ma guda ɗaya a samansa. Sai harafi na gaba shi ne harafin ainun. Ainun a nan akwai bambancin a da kuma a. Mafitarsu ba ɗaya ba ne ba, kuma ko da a sauti ba za mu ji yanayin sautinsu ya zama sauti ɗaya ba. Wannan ana ce mata a, wannan kuma ana ce mata a. Wannan ita ce ainun, ita ma ba ta da ɗigo. Wannan shi ne bambancinta da ‘yar uwarta wato ghainun, gha. Ita kuma tana da ɗigo guda ɗaya ainihin a samanta. Don haka akwai bambanci tsakanin ghainun ta yarenmu na larabci da kuma ta yaren larabci da kuma ghainun ta yarenmu na hausa. Bambancin shi ne da hausa ana cewa ga, wanda kuma da larabci ana cewa gha. Ma'ana tana da ɗan kauri kenan sama da ta hausa. Da hausa ana ce mata ga, da larabci kuma ana ce mata gha da ɗan kaurinta. Sai harafi na gaba shine harafi na fa'un. Fa tana da ainihin ɗigo ita ma guda ɗaya a samanta, wanda shi ma hakan shi ke bambanta ta da ‘yar uwarta wato ƙafun. Ita kuma ƙafun tana da ɗigonguna guda biyu ita ma a samanta. Ƙa. Ita ma wannan da ita da ghainun sun sha bamban da yadda suke a yarenmu na hausa. A yaren larabci suna da kauri, inda a yarenmu na hausa kuma za mu ji ba su da kauri. Ƙa ake cewa da hausa, wanda da larabci kuma ƙa. Sai harafi na gaba shine harafin kafun, wanda ana rubuta ta haka sai a ƙara mata ‘yar ƙaramar kafun a samanta. Kaf, ‘yar ƙarama a samanta. Wannan ita ce kafun ba tare da ɗigo ba, ita ma haka take. Sai bayan ƙafun da kafun sai harafi na gaba ko sauti na gaba, wanda shi ne sautin lamun. Don haka in mun kula za mu ga a ido ya soye kama da kafun, amma ta ƙasa sai suka sha bamban, wanda shi ma babu wata alama da ake masa ko ta ɗigo ko ta ƙaramar lamun, shi ma a sama ba a yi masa. Haka yake lamun. Sai harafi na gaba wanda shi ne
mimun, mim. Harafin mimun shi ma haka yake ba tare da ɗigo a tattare da shi ba. Sai harafi na gaba nunun, nunun, wanda shi ma nunun yana ƙunshe da ɗigo guda ɗaya a samansa shi ma. Nunun kenan. Sai harafi na gaba shine harafi na ainihin ha'un, ha'un, wanda wani zai ji kamar sunan da muka bawa wannan kenan, ba haka ba ne ba, suna da bambanci. Wannan ha ake kiranta, ha'un, wannan kuma ha. Don haka idan mun duba za mu ga girmansu shi ma ya sha bamban. Wannan ita ake cewa babba ha, wannan kuma ita ce ƙarama. Don haka in muka ji sautin furta shi za mu ji cewa wannan ya sha bamban. Wannan iskarta za mu ji daga maƙogaro ta ɗauko, wannan kuma iskarta za mu ji tun daga can ƙasan maƙogaro ko ciki ta ɗauko, ha. Sai ainihin harafi na gaba wanda ita ma ba ta da ɗigo ko guda ɗaya a tattare da ita. Sai harafi na gaba shine waw, wawun kenan. Wawun shi ma haka yake ba tare da ɗigo a tattare da shi ba, ko a sama ko a ƙasa. Sai harafi na ƙarshe wanda shine harafi na ya'u, wanda harafin ya'un shi kuma yana da ɗigonguna guda biyu, amma kada mu zaton cewa mun ce biyu zai zama irin na ta'un. A'a, shi kuma nasa sai ya zanto a ƙasa, a ƙasansa yake. Don haka waɗannan su ne huruful hija'iyya gaba ɗayansu a yaren larabci, wanda kuma insha Allahu a nan gaba za mu zo mu warware su kowanne da masu kama ɗaya da yadda ake wasalce su har zuwa inda ake haɗa kalma da su insha Allahu. Wannan shine ƙarshen darasinmu na farko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta